Alhamdulillahi rabbil alamin. Da fatan mun sha ruwa lafiya ƴan uwa masu albarka. Allah ya karbi ibadunmu baki daya. An tambayi Huzaifa bin al-Yaman radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, mata ya alamul mar'u annahu futin, yaushe bawa zai san an jarrabe shi? Faqala, sai ya ce, in kana ma yarahu bil amsi haraman, idan ya zama abin da yake ganin shi a jiya haramun, asbaha al-yawma halalan, yau ya zama halal a gurinsa, falyalam annahu futin, to ya sani hakika an jarrabe shi. Wannan magana a karajawul hakim, imamul hakim an-nisaburi shi ya fitar da wannan magana. Don haka duk abin da kake ganin shi a yau haramun, sai kuma ka wayi gari gobe ya zama maka halak, ka halatta shi saboda yau da gobe da ganin mutane suna aikata wannan abin, sai ka halatta wa kanka wannan abin kai ma ka ce yanzu ya zama halak a gurinka, to ka sani an riga an jarrabe ka, ka sani lallai kana cikin jaraba mai girma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.